rana ta zafi inuwa kuma da kuna, yau gashi na yau rabo da masoyiyata. Wannan jarabawa Allah shi ya yoman, don shi ke da iko kuma ba a jami. Zana ƙasa a ƙauye in kai da masoyiyata, duk nisan garin masoyi ai mai da nisa. Sai tafiya a ƙasa kai ana ga masoyiyata, ba mota ba babura kuma tafiyar da nisa. Lamari na duniya Allah ke da komai, kowar rike Ubangiji Ali ya kare komai. Labari zana baka haɗuwa ta ne da Jummai, Jummai 'yar ƙauye ce garin su kuma yana da nisa. Sai tafiya a ƙasa kai ana ga masoyiyata, ba mota ba babura kuma tafiyar da nisa. Wata rana ta Asabar ce zan bayyanawa, ne gamo da mace mai kyan hali da natsuwa. Ni a cikin garin Gusau nake sai ku yi tunawa, dan naga 'yar fara ta ce mini sunanta Jummai. Sai tafiya a ƙasa kai ana ga masoyiyata, ba mota ba babura kuma tafiyar da nisa. Mun sha fira ne yawaran da muka yi haɗewa, ne mata sallama ta ce mini ba wata yawa, zancen ƙauna da so ta ce mini an yi haɗawa, za ta kira ni a gidansu muka kare komai. Sai tafiya a ƙasa kai ana ga masoyiyata, ba mota ba babura kuma tafiyar da nisa. Ashe zance take yi kawai sun zo bugi ne, ni kuma zuciya tana sani yawan tunani. Da washe gari na zo gidansu aka min bayani, ta koma garin su ƙauyen su garin su Jummai. Sai tafiya a ƙasa kai ana ga masoyiyata, ba mota ba babura kuma tafiyar da nisa. Ni kuma zuciya tana sani yawan tunani, ina zan je na kalli Jummai ita ma ta ganni. A take na yanke shawara ne zan ɗebe rauni, duk nisan garin su ne zan je in ga Jummai. Sai tafiya a ƙasa kai ana ga masoyiyata, ba mota ba babura kuma tafiyar da nisa. Sai tafiya a ƙasa kai ana ga masoyiyata, ba mota ba babura kuma tafiyar da nisa. Ta kira zan yi tafiyan nan na samu rako, abokina yana nan dan tare mu kan yi sauko. Ka hanyar babura da mota tafiya ta mako, mu kai da kafa saboda neman haduwa da Jummai. Sai tafiya a ƙasa kai ana ga masoyiyata, ba mota ba babura kuma tafiyar da nisa. Na wala kwarai a hanya yunwar gishirwa, aboki in ya ce ya zauna ni ke hanawa. Bayan kwana 8 a hanya muka yo isowa, mu shiga lunguna da sako don nemi Jummai. Sai tafiya a ƙasa kai ana ga masoyiyata, ba mota ba babura kuma tafiyar da nisa. Al'amarin irin na sa'a sai ga kananta, sai muka tambaye shi ya ce mu shigo mu huta, mu zauna da shi ya babu bayanin fahimta, ma'ana an ƙare shagalin auren anti Jummai. Sai tafiya a ƙasa kai ana ga masoyiyata, ba mota ba babura kuma tafiyar da nisa. Take na ce ya ce iyayenta su zo mu gaisa, su zo sun kawo ni tarbo mai kyau na amsa, kuma ga shigarin da ta yi aure suka ce da ni